Assalamu alaikum jama'a, darasin da mun bayani ne game da wato ainihin yadda za ka yi external link a post ɗinka ko a pages ka za ka yi external link a cikinsa in kana buƙatar ka yi shi ne da bayani game da yadda ake yin in ka tashi misali yadda za ka zo ka shiga misali wani sashi a cikin posting misali cikin cache memory nan already mun yi posting ɗinsa muna so mu external link da ka klikin a kansa dai fitar da kai misali bari mu cire wannan yanzu misali a cikin nan wanda wannan paragraph din da mu sa image da muka yi lami linkin din sa kana clicking da ka a wancan page kai bayanin ka amma na kai naka bayanin misali kana so kai wani ƙarin bayani muka yi da ka dora wannan link akan sa ka tashi da ka zo kai clicking a inda kake so to kai hauro sai ka zo kai add media nan sai ka zo kan upload gashi naka tana minimum upload file size 2 megabyte sai ka clicking da ka ɗauko wani ɗinka a ciki bidiyon da aka hauro da shi misali wannan da aka hauro da shi ko bidiyo ko audio ko wannan da aka hauro da shi dan buga hoton da muka hauro da shi ya mu zo mu hau kan search ya hauro man da shi ciki kenan yanzu ga shi na ana yanzu bari mu update din sauƙan da dai fita man da shi a can an gashi na mun population ɗinsa bari mu je mu biyu posting ɗinsa mu je mu gani yanzu ga yadda posting ɗin ya kama kaga ga hoton amma na shi sun gaji ya fito kaɗai shi ya nan ya fito ya raba rubutu kana buƙatar yadda wannan wurin da ƙara koma ta cika kira gyara shi za ga ba link a kansa bai nuna alamun hannu ba da shi da mu zo nan mu kilikin kan hoton nan muka yi kilikin akan wannan yanzu rubutun da ya dawo nan gefe bari mu kilikin mu gani ga sauran rubutun ya hauro cikin nan gudun za mu yau shi ke yanzu mu dora sa da mu zo mu adin na link ɗinsa za mu zo kan nan in kai klikin akan hoton tukunna sai ka zo kan insert link ɗin nan sai ka zo ka sa link ɗin da kake bukata yanzu misali wanda muka sa sai mu yi adin ɗinsa sai mu zo mu yi updating ɗinsa idan na gama updating sai mu je mu sake duba sa tashi da mu ga nan mana biyu post da ran anan mu yi raki duk mu don open new tab ya bude mana ta kan magan shi ba mun bude wancan ba yanzu gashi nan aka rubutun ya dawo gefen ana ga da muka yi aran mu kai sai ya samu alaman hannu alama akwai link aka yanzu kana clicking da ka wani page da ban ka gani external page ya external website kenan aga shi ma yana maka bayani akan computer architect ne ka gansa gashi nan su cache memory su cache wa organization zuwa wa duka suna nan wannan shine yadda ake linkin na external link yadda ake linkin external link a cikin page ka na wato ainihin wordpress za ka yi external link akan hoto ko kuma akan text za ka iya zuwa kai akan text ka zo kanan yanzu misali kan cache nan kai highlighting dinsa sai ka zo kan insert link kai clicking akan sa sai ka pasting na abu da kake bukata bari mu pasting da irin wancan sai mu enter a kansa sai mu zo mu updating din sa bayan mu updating din sa yanzu wannan akwai ne a kansa ga on the line sai mu zo nan mu yi refresh mu gani yanzu ga shi na ma depression haka ne yanzu ya samu na muka kai hannun mu zai samu alaman kai kana kiliki akan sa dai kai mu wani page da muka yi linki akan sa ka gani shi daban ne haka yanzu wannan aka ce maka slideplayer.com/yy// gashi ne yanzu nan gudu wannan shine da ake external link a page ka na wordpress ko akan hoto ko kuma akan rubutu mu gode za ku yi tuduwa so kamar tuntube mu ta page mu ta yada da musayar ra'ayi na Facebook Hausa WordPress da ku iya kuma zuwa cikin shashin mu na kuma na email ka turo mana tambayoyi da kuma wani ƙarin bayani da kake so a maka ta cikin email din mu hausawordpress@gmail.com da ku iya kuma tuntuɓa mu ta YouTube akwai sauran videos da muke da shi available da ku iya biyun din da kuke bukata mun gode sai